ku dana mana subscribe sannan ku dana mana kararrawar sanarwa Ali Fiya TV. Eliminal Production. Ina kuke ne? Ku fito a wuce gona. Kuma kuke ne? Yawa, a shi nan, kai ma shi. Ni ba ne fita gidan nan zuwa gona yan ban ci komai ba. Mama sai ce in je gona a ciki na ban ci nauyi ba. Kai, duk wanda ya ja da ni da wuya yau in bai bar gidana ba. In ci da ku, in sha da ku, ba za ku gona ba. Duk wanda ya canza tsarin umarni na ba zai ji daɗi ba. Ba mu ce ba ba za mu gona ba ba ciki ba mu sanya komai ba. Mudan ba mu sanya komai ba gonar ba samu komai ba baba. Kan kuma lallai na gane wuyan yaran nan ya iso yanka. Ya ina magana ku ne za ni ɗauki ice yanzu ku sha tafka. Ku tashi ku ɗau fatanya ku sa aniya kan in fito wanka. Baba ba ni da lafiya ga kafa da ciki na ke ta mun kuka. To bare ma ni da tun shekaran jiya kai na ke ta mun tsinka. Lallai ka faɗa mini mantawa ne ban faɗa mai ba. Sabon salo a nan gidan kan kuma. Ni na ji dukan bayanan kuta komai ya zo gidan sauki. Wai na kike ne uwa ni ina kan zo ki haɗa ni ɗan kwaki. Baba wai kan zo ka ce mu ci sannan sai mu wuce zuwa gona. Domin jiya na ce kan zo kwana na yi ina mafarki. Dama kai ne na ji ka kana kuka muryar tumaki. Inda haka ne ba zan ce ba in ba shinkafa da wake ba. Kai duk wanda ya ja da ni da wuya yau in bai bar gidana ba. Ku ƴaƴan baba ba ku da burin sama mun salama. Ina mutu za ku huta batun ku yana sanya ni suma. Ina lillahi ga baba ya zo Yau yau za a sha fama. Ni da kujerkar ruwa ka zuba mai. Na ga jikinsa na Ka kyarma. zuba a cikin hancinsa da ganshi ta Tabbas baki. baba ya suma. Bula mai ko ina na ga kunne da bai samu komai ba. Ni ba ni fita gidan nan zuwa gona in ban ci komai ba. Mama zai ce in je gona a ciki na ban ci nauyi ba. Subhanallahi wai shin menene ke faruwa? Na ga baba a kwance jikinsa sharaf a cikin ruwa. Kai kuma ga mu gaban mu yayin ka je ka da ruwa. Yaya menene silar da ake ta kwarara mai ruwan? Hakanan ciwon yake iya kwanta sai ya sha ruwa zai tashi. Sannu baba ya jiki ai ba mu yi zaton ma za ka dawo ba. Mun ga mun kusa mi rashin gadon da ba a yi rabawa ba. Ni da kai ciyan rai hannu na gama lissafin zuwa kan ba. Jairai ai ban mace ba duk sai kun mutu ban yi gawa ba. Yawan ga abin da zai yi hana ban kore ku ku bar gidana ba. Baba kai haƙuri Kai mana. zama da ku ya kare ban gare ba ba. Hey! Yan buhu ba.